Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da Auta biyar. Auta biyar a gurguje sako daga Yusha'u Isa ya tura musu bawu Kano naira 1000 ce a baka ka sha ruwa. Sannan sako na biyu shine Yusuf Doron Baga. Shine wanda ya tattaki shi ma ya tura naira 2000 ya ce a baka ka sha ruwa ta hanyar musu bawu Kano. To me zaka ce ma Yusha'u Isa tare da Yusuf Doron Baga? Ina godiya nake, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara ba su abin da za su ma, Allah ya ƙara musu buɗi na alheri. Sannan a gurguje suka ce a ƙara jin ƙarfi na duka 'ya'yan jamawa da kudawan dambe. Sun ce suna jin daɗin wasannin da kake yi kwana biyu. Godiya nake, ina godiya, Allah ya saka da alheri. To Yusuf Doron Baga saƙonka ya iso wurin Auta biyar tare da Yusha'u Isa, saƙonka ya iso. Da ƙarshe me zaka ce masoyan kallon dambe na faɗin ƙasar Najeriya gaba ɗaya? To masoyan mu muna musu fatan alheri.